To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa mai sauraro. Duba dai da wannan fitaccen shirin fim mai suna Labarina, a yayin da gaskiya wani abubuwa suke faruwa a cikin wannan fitaccen shirin fim. To mai sauraro, menene ra'ayinku a game da abubuwan da mahaifiyar Asiya take kan ci gaba da furta ma wannan 'yar nata da cewa wani shi kyautan kuɗi yake yi, wani kuma kyautar abin da yake jikinsa yake iya bayarwa a tankoda kenan. Duba da yadda take kan furuci take nuni da cewa wannan kyautar da mai nasara yayi na kuɗin bai burge ta ba, a yayin da take kan nuni da cewa ita Yaya Mujahid ta fi kauna. Duba da yadda ya iya cire ko da sai ya bayar aka saka mata kuma har Allah ya ɗaga kafaɗa ta rayu. To mai sauraro, shin menene kuke ganin laifi a game da mahaifiyar Asiya akan furucin da ta yi wa Asiya, shin cewa kuskure ta yi akan abin da ta furta ko kuma daidai ne? Indai hakan ne daidai ne, dan Allah za mu so da kusa da muku bayyana mana kalar ra'ayoyin naku a comment section namu gaba ɗaya. Tare da kuma dan Allah za mu so da ku saya da muku danna mana subscribe, kana da alamar ƙararrawa kamar haka, kafin mu ci gaba da kawo muku cikakkun rahotannin kamar haka. To mai sauraro, kamar yadda dai kuka sani dai a gaskiyan bayani, cakwakiya dai a cikin wannan fitaccen shirin fim mai suna Labarina baya taɓa karewa. Sai nan an yi kamar ya kare, shi ga wani cakwakin ya sake fitowa, duba da irin basiran da Allah ya yi wa wannan fitaccen daraktan wannan shirin fim, Aminu Sera. To mai sauraro, kamar yadda kuma kuka sani da duk da cewa mai nasara yana cikin wani yanayi na dukkan wanda ke tare da su, wasu daga ciki ba mutanen kirki ba ne, a yayin da dai gaskiya kowa ya riga san da yanayin harin da kanin dan uwan nasa ko kuma in ce yayarsa ya nemi kai masa, duba da yadda asiri ya tonu aka kama su. Kamar yadda kuma abokanan ta'addancin nashi yadda suke kan furuci da cewa inda ka kuskura aka kai mu gidan gyaran hali, to a gaskiyan bayani a nan ne za ka gane kuranka. To mai sauraro, kamar yadda kuma kuka sani dai, duk da cewa mahaifiyar Maryam ta matan mai nasara kenan, a yayin da ta kira dan uwan nata ya can kanin mijin nata, kanin mahaifin Maryam kenan, kamar yadda take kan ci gaba da bayyana masa da cewa mijin Maryam a yanzu haka dai zai yi aure nan ba tare da jimawa ba. Duba da yadda kan jin mamakin abun, yake nuni da cewa mai nasarar kenan, a yadda yake kan nuni da cewa gaskiya zuwa Abuja ya kama shi nan ba tare da jimawa ba. Duba da yadda shi dai akwai da shi ba shi da wani abin da yake bukata face kuɗi, inda da a ba shi kuɗi shi komai ma'aikata, a yayin da kuma mahaifiyar take nuni da cewa to shi kenan ranar dai kaza ne, in Allah ya kai mu za a ɗaura wannan auren ba tare da jimawa ba. To mai sauraro, shin dan Allah ya kuke ganin wannan fitacciyar jarima wadda aka fi sani da suna Maryam a cikin shirin fim na Labarina, kuma matan nan na mai nasara, shin cewa ya kuke ga za ta iya ji, shin za ta iya jurewa kamar yadda ta ɗauko daga farko, shin kuna kamar har zuwa ƙarshen za ta iya jurewa kamar yadda kuma ta fara? To mai sauraro, a gaskiyan dai bayani a nan dai za ku dakace mu, kafin dai mu dakata a wannan tashar namu mai albarka. Za mu so mu ce albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma albarkacin wannan ranar mai girma, za mu ce ba abin da za mu cewa Allah sai dai godiya, kuma Allah kara wa Annabi daraja. Dukkanin masu bibiyan mu a wannan tashar namu mai albarka ko masu danna mana subscribe, ba abin da za mu ce shi dai Allah saka da alheri.